Ya jike al'arshi da kursiyinka zauna da shugaban bayinka ubangidan nisassu da tarkaka sai kai mai mazaje da matayi sarki tun ba shekarar giwaye kai ke dan uwa ka ja ƴaƴanta mai zababban jiki uban makusanta Tinina baka raina da fatata daga shi na jinina da tsokata ya hasken garuruwa da gidaje ya namijin ubangiji ya rijaje ya mai kursi alwali alhayyu alkayyumu mai sunaye ɓoyayyu Wage zama sarkin shiryayyu shirye da ka shirya shi ya shiryu shi ne lafiya lafiya da lafiyayyu ya sarki mai yi ya gonake shi da wanda fashe ya yi